ka bi ni a hankali billahi da ba wai kai mutane ta ga me ya kake nan me kake nufi me kake nufi ina tambayar ka ba kaman garan nan bane da na tafka bari ga in shi shege ne ko duba fa kamar yana ya duba kamar ya mige fa kai sharifi ne na shiga uku kai bari tsohon tun da nuna ma kai karamin shege what baba yaushe ka zo gida domin samun sababbin bidiyoyinmu da na subscribe da alamar kararrawa da zarar mun sa sabon bidiyo za mu baka ita kyauta.